so ne gare ki, ni ban guje ki ba, ƙauna ce na zo na baki. In kin guje ni rai zai yi kuna, haƙuri da kima shi ne karamci. Aka ce ka so me san ka a rayuwa ne mutunci. Na riƙe ki a raina san ba na yin butulci. In yaudare na a rayuwa na yi kaɗaici. Zuciya dai tana da buƙatar kyautatawa, so na buƙatar koyaushe ka zam kyautatawa. Wanda ya so ka da gaske a wannan rayuwa, daure ka bashi kulawa, kar ka yi gazawa. Me gaskiya shi ne ke more duk rayuwa, makaryaci shi ne kullum ke yin faɗuwa. Na so ki domin Allah ne ki yo tunawa, daren da dai kika yo ta gare ni kin faɗuwa. Ita rayuwa ta soyayya a cikin ta kwai ƙarya, sun ɗauki rayuwa ta yaudara sun fake da soyayya. Ita zuciya dai babu gashi kiyo tunawa. Barki ba, la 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 la. Yau dare ni ta ya ba zan barki ba.